wani ya faɗakar gulma har zamba batsa har zagi damuwa ta da farin ciki na azata bisa kan status. Status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba ni da yardar ɗayanku. Status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba ni da yardar ɗayanku. Labari na baku da ya faru a kai na kuji shi status tammakar hali ne naka ya sha bamban da nashi. Rubutu kai cikin wayarka amma fa a kunshe kan status yana nuni da zuciyarku. Status rayuwar al'umma ikiwa ne hankali magane ya raba ni da yardar ɗayanku. Ranar larabar bani mance 12 ga wata na Janairu a 2023 safiya tamkar almuru. Nai tunanin aikata alkhairi sadaka nai na raba wa yara. Sadaka na kankare kuraku ba ma ga jiki na jikinku.